A'a, dan matashi tambaya garan. To, ina jinka. Don Allah anan Kanon haki. Eh, anan niki. To don Allah ko za ka kani inda aka sai da kyanken. Eh? Me kyanken kuma? Amma ko dai kai kan dai ka ce ba ka san kyanken ba. Amma dai da alamu kai ba nan kake ba. Kai ni hada Sokoto nake. Kuma na taho nan Kanon domin in goye karanci. Wallahi ka dai ban dariya malam. A'a, dan samari, dan nace zan koyi karanci shine na baka dariya. Ai dole ne in ce ka ban dariya, kai na wai ka zo nan ka koyi karanci. Ai ko a Sokoton din ma za ka koya. Kai, da Allah wuce ka ban wuri, tunda baka san kyanken ba. Ashi kai ba ko Bahaushe yake ba. An to ko za ka yi min bayani abin da kyanken? Yawwa, ashi kana da hankali. Har sai ka faɗa min, in faɗa ma. Kaga mu karu kowa ya karu da juna. Okay, to yi min bayanin in jiya ya yake. To, kyanken ana yi ne da gujiya. Ka san gujiya dai ku? Gida ko? Au walla, ita fa ita ta ita ta. Shi kyanken ana yi dai na da gujiya da suga kuma. Sai ka dafa suga ya narki ka gane gujiyar ka soyayya. Sai ka dawo ka daka ta. Ka hada su tare a saga tiri a ta mulmula har sai ta tattabi. A gaskiya mallam Hausar ka tana da wuya amma dai na dan fahimci wasu abubuwa. Yawwa yawwa dan samari, ka gane kyanken din ko? Eh, na gane kyanken din. Mu nan muna kira ne balbalo. Ka amma wallahi ku kai dai kai balbalo daban yake da kyanken. To wannan ansar gaskiya masu kallon mu ya kamata su bashi ta.